Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta? Kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, 20 da gabata mun tsaya a daidai lokacin da sarki ya girgiza kansa cike da mamakin ƙasaita irin ta Aiman. Halinsa sai shi. A nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. A wurin mitin kusan awa 1.5 suka ɗauka, suna mitin tsakaninsu na sarakuna kan abin da ya shafe su da sarautarsu. Duk sarakunan ba wanda bai haife shi ba, amma yanda yake ji da kansa ya fi su ƙarfin mulki. Duk abin da ya ce da shi ake amfani, da shi ake aiki, komai ba don komai ba sai don kwarjinin da ya musu. Kuma maganar da zai yi mai amfani ce. Tabbas sun jinjina wa sarkin Mira domin ya samu ƙasaitaccen magaji. Lokacin da aka gama mitin ɗin, lokaci ɗaya duk suka tashi kowanne da fadawansa. Aiman ne kawai mai bodyguard a cikinsu. Take bodyguard ɗinsa suka kakkarya kujerar da Aiman ya tashi, suka yi mata ɗaya. Sarkin Anka ya dube su da mamaki ya ce, me yasa za a karya musu kaya? Kai tsaye sarkin fadar Mira ya ce, domin mai girma Aiman ya zauna a kanta. Ƙarya ne Yarima ya zauna a kan kujera, wani ya zo ya zauna a kanta, saboda girman sarautarsa da mulkinsa. Lokaci ɗaya sarakuna suka kalli junansu cike da mamaki. Ashe ta ga sarautar ƙarya ce, mulkinsu na ma banza ne kenan. Kamin su mai da kallonsu ga Aiman, amma ga mamakinsu bayan babu shi, alamar ya bar wajen kenan. Tun kafin ya iso aka buɗe masa ƙofar motar ya shiga. Aka rufe ƙofar, aka rufe ƙofar. Aka datse yatsan hannunsa amma bai yi magana ba. Hasali ma ya tsina fuska kawai ya yi, amma ya ƙi cewa komai, ya ƙi cewa a tsaya da motar akan an datse yatsansa. Har suka isa gida bai yi magana ba, sai da aka zo buɗe masa ƙofa aka lura da jinin da yake zuba. Ai kuwa cikin ruɗani da tashin hankali gaba ɗaya, runduna, fadawa da bodyguard ɗinsa suka zube ƙasa. Yana zaune cikin mota bai ko motsa ba, ko wata alama bai yi ba da za ta nuna zai fito ba. Waziri ya fito ya ga halin da ake ciki, ya je ya sanarwa da mai martaba. Ranka shi daɗe, ina ji ba lafiya. Yarima Aiman bai fito daga cikin mota ba, ga kuma fadawa duka a zube ƙasa. Ina ji suna ba shi haƙuri. Kyam sarki ya tashi ya fito tare da nasa fadawan. Ya yi mamakin yadda ya gansa a zube, ga Aiman kuma a cikin mota zaune, fuskarsa ba annuri, duk idanunsa na ɓoye cikin dark space. Ta kan bayi sarki ya riƙa tafiya, bai damu ba har ya iso inda Aiman yake. A raunane ya ce, me ya faru Yarima Aiman? Allah ya sa ba abin da ya same ka. Shiru ya yi tamkar bai ji ba, sai da sarki ya ƙara nanata magana cike da kulawa. Sannan ya zare madubin idonsa ɗaya da idanunsa, ya yi wa mai martaba nuni da hannunsa. Ai kuwa ya rikice har ya rasa da wace kalma zai yi magana. Ya janyo Aiman ya fito da shi, jikinsa har rawa yake yi. Ya ce, garin yaya, ta yaya hakan za ta faru? Me ya sami yatsa? Aiman ya tsina fuska bai yi ba magana. Sarki bai tsaya tambayar ba'asi ba, ya jasa suka tafi. Kusan fiye da awa suna kwance a wurin, ga zafin rana. Daga can sama Afiya na gyaran labule ta ga mutane zube ƙasa. Ta juya tana kallon maman Aiman ta ce, Umma,
Bayi na gani a kwance cikin wannan rana, wa ke hukunta su, me ya haka? Ba tare da Umma ta dube ta ba ta ce, to ni da kike tambaya Afiya, me na sani tunda muna tare ne? Afiya ta juya tana kallon su cike da tausayawa. Ta dawo ta zauna daidai lokacin da Jakadiya ta shigo. Ta rusuna har ƙasa ta ce, ranki shi daɗe, an kammala komai kamar yadda kika ce. Cikin halin ko in kula Umma ta gyaɗa kai kawai. Afiya ta dube ta tana faɗin, mutanen da nake gani a waje menene laifinsu da ake hukunta su haka? Jakadiya ta ƙara rusunawa tana faɗin, ba wanda ke hukunta su. Su suke hukunta kansu saboda sun yi wa Yarima Aiman laifi. Lokaci ɗaya Umma ta tsaida abin da take tana kallon Jakadiya ta ce, wane irin laifi suka yi? Jakadiya ta ce, ranki shi daɗe, ina ji kamar ana faɗin sun ji masu ciwo ne a hannu. Ai kuwa zambar Umma ta miƙe tana gyara alkyabbarta. Ba ta bi ta kansu ba, ta fice. Afiya ta taɓa baki kawai tana sauraron ikon Allah. Wato, ita sarauta ba ta ɗauki bayi a bakin komai ba. Kenan shi yasa take wulaƙanta su sarranta. Da tana kallon iko sai 'yanta da rabi bai yi dake gidan. Kos akwai masu kirki sosai, kawai waɗanda bai kamata a ce suna cikin gidan ba, kuma akwai waɗanda bai kamata a ce suna a matsayin bayi ba. A babban falon ta tarar da su waziri, sarkin fada, galadima da sauransu duk a zaune. Ba ta bi ta kan kowa ba kuma ba ta tambaya kowa ba. Ta san sarki da Yarima na sama. Ba ta tsaya amsa gaisuwarsu ba, ta yi sama ta sami Yarima na barci ga sarki a gefensa. Sallama ta yi ta shiga ɗakin kai tsaye inda yake ta nufa. Ta duba yatsar har ya ɗan kumbura amma jinin ya tsaya. Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta tashi. Ta kira sarkin gida akan duk bayan su tashi. Tunda abin ba mai girma ba ne, ya samu sauƙi. Misalin ƙarfe 2 na dare ya farfaɗo daga barcin da yake. Mai martaba na gefensa ya samu barci. A hankali ya sauko saman gadon sadaf-sadaf ya fita daga ɗakin gudun kar ya tada shi. Gidan shiru, ba abin da ke tashi sai kukan tsuntsaye. Daga can ƙasa ya hango sarkin yaƙi sai safa da marwa yake a harabar gidan tare da shi da muƙarrabansa. Da daga gefen kowanne da mamakinsa ya ɗauke kansa ya nufi nasa gidan ba tare da ya yi tunanin komai ba. Ya haye faɗinsa har ga Allah ya manta da wai yana da mata ballantana ya je ya duba lafiyarta. A wannan daren Afiya na kwance da littafi a hannunta. Afiya ta cillar da littafin da ke hannunta ta gudun da ne cikin lallausan bargonta. Komai ya tsaya mata cak, ta rasa me ke mata daɗi. Da haka barci ya ɗauke ta. Washe gari ranar yamma ne ya tada ta daga barci. Ta sauko tana sanye da rigar barci iya gwiwanta. Toilet ta nufa, ba ta jima ba ta fito. Tana yarfe hannayenta ta ja dogon tsaki. Wato wata na'urar danna da ke ɗakin ta danna ta kiran duk baiwar da take so. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Halimsi ta shigo. Da saurinta har ƙasa ta rusuna tana miƙa gaisuwa. Barka da tashi gimbiya, me kike buƙata? Ta soma yatsa fuska kamar ba ta son magana ta ce, ba zan iya sauka ba, ki zo min da breakfast ɗina a nan
Jikinta na rawa ta tashi ta fita. Bata jima ba sai ga ta ɗauke da ƙaton faranti. Can't wait to tell you sabuwar da ke ciki, abubuwan da ke ciki. Ta dire gabanta sa'an nan ta fita. Ba da jimawa ba sai ga ta dawo ɗauke da tarko a hannunta. Afiya ta soma ci ta wanke ta janyo ɗan ƙaramin towel tana goge hannuwanta kafin ta ɗauki kayan ta fita da su. Afiya ta soma cin abincin tana cike da mamakin wannan sarauta da mulki. Ko a gidansu babu wani mulki da ake yi a gidan. Bata jima da farawa ba aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Daga tsaye ya zuba mata narkakkun idanunsa yana kallonta. From head yana yatsana fuska duk sai ta ji ta daburce. Ba dan komai ba sai dan rigar da ke jikinta. Kiciniyar motsa ti take ta kasa kai shi bakinta. Yayi gyaran murya yana faɗin, kina nufin duk sharaɗin da na gaya miki jiya zai tashi a banza ne? A galabaice ta ɗago kanta tana kallonsa ta ce, ko a gida aka sani aiki babu abu ba kasafai nake yin sa ba. Hasali ma duk abubuwan da aka faɗa ba wanda nake yi a ciki. Ya ce nan ai ba gidanku ba ne, ba kuma gidan mulki ba ne, nan gidan sarauta ne. Ya zama dole ki bi ni tunda bauta kika zo yi. Ta yi masa shiru kamar bata ji sa ba. Ta yi ƙasa da kanta. Wata tsawa da ya yi mata ya sa ta miƙewa bata shirya ba. Da hannun da ya miƙa mata ƙofa. Da hannun nuna mata ƙofa ta juya ta fita. Cike da ɓacin rai da tsoron tsawar da ya yi mata don wannan shine karo na farko a rayuwarta da aka taɓa yi mata tsawa. Tana isa sashensa tun daga falonsa bata ga abin gyara a kai ba. Har ta isa bedroom ɗinsa ta tsaya tana kallon ikon Allah kamar ba za a mutu ba. Wani abin ma bata taɓa ganinsa ba. Yanayin ɗakin komai a natse, a gyare tamkar ba wata halitta da ke ciki. Ba wata halitta da ke cikinsa. Ba wani gyara da ɗakin ke buƙata. Kawai tsabar wulaƙanci ne ya shigo ɗakin, idanuwansa a kanta ya ce, ba na son wannan rigar, ba ta burge ni ba. Idan ma kin sa ni don ki burge ni, to ba na so. Ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ya ci gaba da faɗin, in ma kin sa ni kar ki bari na gani cause ba za ki iya jin ra'ayina ba. Afiya na san mata fiye da tunaninki, har yau ba tarko ɗaya da ya taɓa kama ni. Ba don komai ba sai don ba na ra'ayinsu. Ban da lokacinsu. Ba sa cikin tsarina. Hey, are all because they are all cheaters. Sannan ma don me za ki riƙa zama da wannan rigar a wannan lokacin? Ta taɓa bakinta ba tare da ta tanka ba. Shi ma ya tsana fuska yana yarfe hannayensa. Ba fa damuwa na yi da jikinki ba. Ba kuma kishi nake ba. I'm just telling you the fact. Kawai ba na son bayi su ga girmana a jikinki ne. Ta gefen idanu take kallonsa ta zumburo baki alamar
ta ƙosa da maganganunsa, shi ma mamakin kansa yake yi. Don idan ba a gaban Afiya ba bai iya tsayuwa yana surutu irin haka. Yana mamakin yanda yake furta wasu kalamai da Umma kawai yake iya zama ya yi surutu, sai kuma Afiya shi ma ya rasa dalili. Gashi sai yatsunar fuska take yi, kar fa ta ɗauka ya damu da ita ne ta raina sa da sarautarsa. Nan da nan ya ɗaura fuska, ƙasaitar tashi ya dawo Yarima Aiman ɗinsa. Cikin ɗaura fuska ya nuna mata hanya ya ce, out please. Ta ɗago kan tana kallon yanayinsa, ya sa ta ji tsoro ta fice tana ƙunƙuni. Yau ba ta rama abin da ya yi mata ba. Toilet ya shige, ya yi kusan awa 1.5 ciki yana wanka kafin ya fito. A wurin shirinsa ya ɓata lokaci sosai. Ya nufi gurin ummansa. Jakadiya na ganin shigowarsa ta zube har ƙasa tana gaida shi. Allah ya ja da ran sarki Yarima mai jiran kujerar mulki. Da fatan an tashi lafiya. Bai amsa ba, hasali ma ko kallon inda take bai ba. Daman ta sani ba lallai bane ya amsa. Ta fita ya runguma ummansa yana murmushi. Maganar ummansa murmushi ita ma take yi. Ta riƙo hannayensa ta ce, Yarima, ta ya hakan ta faru? Me yasa aka ji maka ciwo a haka kuma baka yi magana ba? Ya yatsana fuska ya sumbace ta a goshi, kana ya janye hannun yana yarfewa. Yau ina son ziyarar asibiti Umma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mu haɗu da ku a kashi na gaba inda zan kawo muku kashi na 12. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Ashtarsa Arewa Prince TV domin nishaɗinku. Ku ci gaba da yi mana sharing a group ɗin da wasu ta Facebook. Mun gode.